Ku danna subscribe domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kowane lokaci a gidan TV mu mai suna Kubamus Comedy. Mun gode masoya. Idan ka gana yau nan, ka gudun makaranta allo ne. In dai naga irin wannan dama ta kasance na san da matsala. Gudun makaranta allo ya zama min jiki. Yan samari ku taimaka min mana. Baba, da me kuma za mu taimaka ma? Kaya ne min nauyi za ku taimaka mu. Dankari sunan wani kenan. Allah ba wannan kayan ba su samu ba. Ɗaukan su ba su samu ba. Ai baba ba kaya ba, ko kwari ka ɗauko ba za mu samu damar taimaka maka ba. Yanzu ba za ku ɗauko min ba? A wannan rikita ce. Ba za ku ɗauko min ba yanzu. Allah ba. Yanzu ba kai ka haifi yaro ba, ba za ka more shi ba. Ai rabona da makarantar allo. Na kwana biyu. Na daɗe ban je makarantar allo ba. Ai ni zan gaya ma na daɗe ban je ba. Ka san rabona da garin masoyi ba. Ai tun da na ganki. A radin Allah sai na ji kamar kin ɗauki zuciyata kin tunduma ta a cikin maliya. Allah wallahi. Wannan haka yake. Kaf na ji na kamu da sanki. Wai ku duk surutun nan da kuke yi me kuke nufi? Ai sanki muke yan mata. Kai ma kuwa. So da ike shi son bashi da hankali. Kawai da wani lahi so da ke kuna gani. so na? Idan ya kama mutum sai ki gansa kamar ya ci kai. Allah wallahi kamar ya ci kai. Ai ni ban da wata matsala. Ko ɗan madaba ce ke, ko aljana ce ke, ni kawai. To yanzu dai na fuskanci abin da kuke nufi gaba ɗaya. To yanzu abin da za a yi ku ɗan taka min kaɗan, kuma je gida can sai mu. Ba wani abu, ba wani abu. Ba komai, bukata ta biya. Ko a mata dan ba kamar ta ma, ayakai. Baba, har yanzu baka ƙarasa gida ba ya na ganka a nan. Auta, kaya ne suka min yawa. Auta, su waye waɗannan kuma? Baba, wayannan ai baƙi na ne. Baƙi kuma? To ku ɗauka yin mana. To,